sayyidul anbiya majinginar kauna al-muqtaru haqiqanin rama nabina sayyidul anbiya majinginar kauna al-muqtaru haqiqanin rama nabina a fari kai zai kira mahalici wanda ya yi ko'ina hikima basira ka kara mun in wake dan amina shi ne madafar halittu al-muqtar maljawana a gare shi mun rasina kowa yake so ka karɓai sai ya zo da shi shugaba nabina sayyidul anbiya majinginar kauna al-muqtaru haqiqanin rama nabina tsira aminci ka kara Allah gun abul fadima kiblar mu wannan da masu isa a gare shi sun sallama da alihi har sahabbai har mata da ƴaƴansa ba da auliya una sa su ba na kama ƙaunar su dan tabbas gun shugaba na ga sun yi hidima sayyidul anbiya majinginar kauna al-muqtaru haqiqanin rama nabina ya shehana ahmad kai sarki ne cikin auliya da kaulaki baya a senegal ubanmu mai gausiya sai zulma arifi shagagewar ma da kai muke tutiya da harazimi bai daya ya shi hananu da famin tafiyar ya zama karabar ni baya sayyidul anbiya majinginar kauna al-muqtaru haqiqanin rama nabina nai sallama gunka al-muqtar haqiqanin rahama gida na zo gunka annabi baitocin yabo zan yaba roƙo nake yi idan har na yi nabi ka karɓe su ma domin isar fadima ce da ni kaga auta kan nasu me kake so ka zo a yi ma sayyidul anbiya majinginar kauna al-muqtaru haqiqanin rama nabina ya musu dafa sahibin daraja silar zuwan talikai ya shugaba da hakai ɗai ne Allah yake ji da kai dan har ibada fa bai karɓa in har ciki babu kai matsayin ka kai ne a kai duk inda Allah yana nan a rabuto a rahmatu da haka kai sayyidul anbiya majinginar kauna al-muqtaru haqiqanin rama nabina nurul huda annabin rahama sarkin dukan anbiya mai maganin dukkanin matsala makarin shiga hawiya na gane kowa ya barka ma'aiki shi yake shan wuya baharin na dahim daya ya shugaba kai kadai Allah ya wajabta bayi su ba biyayya sayyidul anbiya majinginar kauna al-muqtaru haqiqanin rama nabina wallahi tallahi manzan Allah kai madubinmu ne mai maganin damuwa da dukkanin matsalolinmu ne ranar kiyama kwa annabi ai ceton munagunka ne gaskiya bayyane ranar mahashar ma'aiki mai magana da Allah ku kai kadai ne sayyidul anbiya majinginar kauna al-muqtaru haqiqanin
da Allahu zai yi fushi kowa yana fargaba, har annabawa da manzanni ba mai shigewa gaba. Kowa a ranar yana tsoro bai san makomarsa ba, in ba abin zahara ba. Duk annabin da aka ce wa ya je gun Rabbu zai ce ba za ya je ba. Sayyidul anbiya majingimar kauna al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina. Manzon mu shine kadai zai je domin kwaranarsa ce, ya faɗi ya yi sujada daga kanka rabbuna za ya ce. Salitun uta washi fatu shafaɗa hakumai ka ce, domin kwaranar ka ce. Ummati ummati Allahu ka bani cetonsa da zai ce. Sayyidul anbiya majingimar kauna al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina. Allahu zai ce masoyi yadda ka so hakan za yi, wala sau fa yi ka rabuka yadda ka so ka tsara ka yi. Shafa'atul kubarana a gare ka mai shigar matsayi, mafi uwa tausayi. Firgici na tashin kiyama ranar ta hashi za ya yanta bayi. Sayyidul anbiya majingimar kauna al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina. Ya musu dafa man ba'ul khairati haƙiƙanin arziki, ƙaunar ka in ba marar arziki baɗa hawa za ya ki. Domin isar Fatima a muhabba ƙaramin tariki, mabiya na zama sadiki. Kai ramana na tabbata gunka wani ka hidimar sada hanaki. Sayyidul anbiya majingimar kauna al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina. In har ka karɓe ni ya maulana ba a cutar da ni, na samu kairi da dafa dukkan sharrukan zamani. Shugaba a ranar kiyama gun ceto ka sanya da ni, ya Mahamudu yantar da ni. Duk mai nufi na da sharri don girman ka ya shugaba tsare ni. Sayyidul anbiya majingimar kauna al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina. Kai ne hakikar sirri na rabu katimul anbiya, kai ne tajallin Allah almadani mijin safiya. Ba mai isa in kana a guri mai maganin barkiya, a farin cikin barbiya. Duk wani mai da'awar mukami in ka iso guri da za ya buya. Sayyidul anbiya majingimar kauna al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina. Ya sha mukamai cikar darajoji shugaba kai gaba, wani mai mukami ko girma ba za ya gano ka ba. Allahu ya bar wa kansa sanin ka miji gurin Zainaba, ba a san ta ya kai ka ba. Wani mai mukami kamar ka nabi wallahi Allah ba za ya yi ba. Sayyidul anbiya majingimar kauna al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina. Wallahi mun faɗi annabi kai ka taho ka tayar da mu, duk mun kasance a ƙasƙantattu kai ka ‘yantar da mu. Kasatar ta komai ruwan rahamar Allah ka shayar da mu,
tutuka kawar kare da mu shi yasa a ƙaunar kaman kafu ba wani ɗan da zai zo ya girgiza mu sayyidul anbiya batingimar kaunu al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina ya sayyida aminatu da abdullahi na yi gaisuwa tilas da taso da yi maku barka kun farar haihuwa duk wanda Allah ya yi wa rabo a gare ku zai gaisuwa matsayinku na hawa ba wanda ke ja akan matsayinku cikin halittu gaban da wawa sayyidul anbiya batingimar kaunu al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina ya shugaba dan isar zahara ka ƙara narkar da ni a cikin biyayya da soyayyar ka sake wanzar da ni komai tsawon zamani sa'an nabi kar a manta da ni a wajen ka zaunar da ni komai nake so ma'aiki ka yarda ta ina bana ta bani sayyidul anbiya batingimar kaunu al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina waƙar ga ‘ya'yan uwa nan zana ta kai ta inda ka ta don ba basira a gona dukkanin kun tabbata roko nake yi kuma addu'a wata ran da za mu tosita za ku yi ta na tabbata dan shi hananu kafir abdullahi autan ku ne rita sayyidul anbiya batingimar kaunu al-muqtaru haƙiƙanin rama nabina tsira amincin ka Allah ƙarawa abul fadima kiblar mu wannan da masu isa a gare shi sun sallama da alihi har sahabbai har mata da ‘ya'yansa ba da auliya unasa su ba na kama ƙaunar su don tabbas gun shugaba na ga sun yi hidima sayyidul anbiya